Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan kuna lafiya. So a wannan bidiyo din insha Allah za mu karatu akan abin da aka ce wa ainihin closing wato engulfing, wato bearish engulfing da kuma bullish engulfing. Kasancewar engulfing yana nan kala-kala a kasuwa yadda yake forming a cikin market. So a matsayinka na trader dama ya kamata a ce ka san candlestick sosai domin wannan zai taimaka ma gurin baka damar shiga kowane kalan trade da kake so, wato in ma crypto ne, a forex ne, stock ne da dai sauransu. Wannan zai taimaka ma kwarai da gaske domin sanin candlestick shine zai baka damar kasancewa idan market ta zo guri kaza to ga irin closing da zan gani ko kuma irin closing da zan yi amfani da shi a lokacin da market ta zo daidai wannan level din, ma support ne ko resistance, in yi amfani da shi gurin inter-trading. So wannan dalilin yasa muka ce bari mu yi karatu akan abin da ya shafi closing na engulfing. Duk da mun yi karatu da yawa akan abubuwan da suka shafi engulfing wato closing candlestick, mun yi su ba ɗaya ba biyu ba. So insha Allah za kuma mu ci gaba da kawo muku. Kawai abin da za ku yi subscribing na wannan channel namu, sannan idan a TikTok ne ku yi following nawa, sannan akwai link da nake ajiyewa na ainihin group namu da muke bada darasi kyauta da kuma free signal wanda muke badawa, shi ma za ku iya shiga ku je ku yi joining domin samun wannan roman demokradiyya da muke rabar da su kyauta dinnan. So abin da muke faɗi a nan shine muna bayani akan engulfing. Mun sani cewa akwai bearish engulfing, akwai bullish engulfing. Sannan ya ake samun bearish engulfing? Mun sani cewa lokacin da market take tafiya uptrending, market tana tafiya uptrending, ana samun wato green din candle kenan. Lokacin da market kuma ta tashi dawowa down trading, to za a samu wato abin da ake cewa red in candle. To ya aka samu engulfing anan? Idan kuka lura, wannan red in candle din ya wuce wannan green din candle din. Wannan red in candle din ya wuce green din candle din nan, to anan ne aka samu bearish engulfing. Kuma a daidai wannan level din, idan market kaga irin wannan a market, to a daidai wannan level din market kuma za ta dawo wato down trending like this. So market za ta canza direction daga uptrending zuwa down trending. So wannan shine. To amma dan ƙarin bayani mana, me yasa aka ce wannan shine bearish engulfing? Idan kuka lura mu auna body, wannan shine body. Idan da a ce wannan body da wannan body duka sun tsaya a guri ɗaya, to fa ba a samu bearish engulfing ba a daidai wannan gurin nan. Amma idan kuka lura da wannan body din, wannan body shi ya wuce wannan body wannan, to a nan gurin an samu bearish engulfing. Sai a daidai wannan gurin muka samu shi kuma abin da ake cewa bullish engulfing. Mun sani cewa lokacin da market take wato downtrending, market tana downtrending like this, market tana downtrending, market na downtrending, ana samun jajayen candle ne, green red in candle. So a daidai wannan level din sai aka samu wannan red in candle din. The next candle da ya tashi forming kuma sai aka samu green din candle, katotin green din candle kamar yadda kuke ganin wannan. Sai aka samu kuma sai ya wuce wannan candle din, to a daidai wannan level din muka samu shi kuma abin da ake cewa wato bullish engulfing. Daga nan kuma market za ta canza direction zuwa wato uptrending. So wannan shine yanda ake gane bullish engulfing. Sai ƙarin bayani shi ma akan wannan bullish engulfing da bearish engulfing. Kamar yadda na muku, wannan body da body ake amfani, ba wai da wick ba. Wa'insu suna amfani da wick. Wick akwai inda yake aiki amma ba a irin wannan level din ba. Yanzu da body muke magana. Idan body nan ko da a ce kamar haka ne, wannan body din ya wuce wannan body din, to an samu abin da ake cewa bearish engulfing. Wato wannan an samu bullish engulfing. Misali kamar haka, misali a nan gurin kamar haka, kamar yadda kuke ganin shi a haka, a ce wannan body din, idan ka lura wannan body din ya dan wuce wannan body ne kaɗan, to a nan gurin an samu bullish engulfing. Dai a karatun mu mun yi karatu akan powerful mun yi karatu akan engulfing strong, mun yi karatu akan powerful, mun yi karatu akan medium, mun yi karatu akan weak. So wannan dai yanzu dai yanda ake gane wato engulfing kenan. So haka ake gane engulfing. Engulfing ana auna closing ne da body, da body ake amfani. So wannan shine wannan bullish engulfing ne, wannan kuma bearish engulfing. So a daidai wannan lokacin ga kuma wani kalan engulfing din nan. Wannan shi ma engulfing ne, amma waɗanda suka yi karatu na harami closing
harami closing su ma za su iya gane wani irin closing ne a nan gurin, domin shi wannan gaskiya yana da ɗan haɗari sosai, domin wanda suka yi karatu na harami closing a daidai wannan gurin akan iya samun cakuɗeɗeniya lallai da gaske. Misali a daidai wannan gurin wa'innan closing ɗin da muka samu guda biyu, mun samu closing harami ne, kuma closing harami da aka samu an samu bearish closing harami. Mun sani lokacin da market take uptrending, market na uptrending, an samu green, aka zo aka samu red in candle, da aka samu red in candle kuma karamin candle mai karamin body a cikin wannan green in candle, to a nan ne aka samu abin da ake cewa harami closing. Kuma wannan harami din dama shi ba wani closing bane wanda yake da karfin gaske wanda zai iya pushing market zuwa ta canja direction. So a daidai wannan level din an samu closing harami na bearish, to kuma maimakon market ta dawo ta ci gaba da ainihin wato maimakon daga nan tunda an samu wannan closing harami din, to ya kamata a ce market din nan ta dawo ta ci gaba da tafiya haka, ne wato ta dawo down trending. Sai kuma aka ƙara samun wani green in candle, kuma green din candle da aka samu ya wuce wannan red in candle din, to a nan gurin kuma wannan closing din ya yi fail. Yanzu wannan closing din ne zai yi aiki, wato a daidai wannan level din kuma aka samu engulfing, market za ta ci gaba da continuation zuwa uptrending. Tunda dama market din daga nan tana tafiya uptrending ne like this, tana tafiya uptrending, to maimakon ta dawo down trending, to ba za ta dawo down trending ba, sai dai ta ci gaba da uptrending. A irin wannan ana samun cakuɗi, daga an je an samu matsala mutum a yi hitting SL nashi. Shi yasa yana da kyau ko da yaushe nake ga muku ya zamanto cewa mutane da yawa ba su cika mai da hankali gurin karantar candlestick ba. Duk wannan trading din da kuke gani, forex ne, crypto ne, wani dukka wannan trading din a candlestick trading din yake. Sanin candlestick shi zai taimaka ma ka iya fahimtar ma me market din take, ko kuma idan market ta forming wani abu za ka iya gane cewa ga fa abin da ke shirin faruwa. So mutane sai ga idan kana kokari ka nuna musu cewa ga abin da ya kamata ku yi mastering a kansa, sai ga su kokari suke a kai su koyi SMC a ICT wace dukkan wa'innan za su ma aiki ne, amma ka fara sanin candlestick mutumina, ka fara sanin closing kala, to a nan ne za ka ji daɗin irin wa'innan SMC, ICT da dai sauransu. So wannan shi ma wani closing ne wanda gashi ne shi ma engulfing ne, shi ma wannan continuation ne. Lokacin da market take ainihin wato downtrending, like this, market take downtrending, aka samu closing, aka samu wannan jan candle din, sannan aka zo aka samu wannan green din candle din. A nan gurin an samu abin da ake cewa bullish harami. A daidai wannan level din ya kamata a ce market din daga nan ta tashi ta koma wato uptrending, to amma kuma sai ba ta yi haka ba, sai aka ƙara samun wani jan candle a daidai wannan gurin, kuma wannan jan candle din ya zo ya wuce wannan green din candle din. To a daidai wannan level din shi ma an samu abin da ake cewa bullish, bearish engulfing, kuma a daidai wannan level din market za ta ci gaba da ainihin wato abin da ake cewa downtrending like this. So wannan shine karatu akan abin da ake cewa bearish engulfing da kuma bullish engulfing, wanda insha Allah a karatunmu na gaba za mu yi kokari za mu kawo muku karatu akan wa'insu sauran engulfing din inda suke forming a kasuwa da kuma inda suke fitowa domin su yaudari mutane, da sai ka je ka shiga sannan ka ainihin samu matsala a hitting na SL naka. So wannan shine a takaice a gurguje, kamar yadda na gaya muku, idan kuna son ku dinga samun karatuttuka mai kyauta wanda muke ba da su free community namu, za ku iya duba link din a ainihin bio nawa a TikTok kenan, za ku ga link din sai ku ainihin je ku join na wannan group din, sannan muna ba da free signal kyauta ba tare da ko sisin ku ba. Sannan ga waɗanda suke kokari gurin yin liking na videos namu da kuma sharing, insha Allah za mu ɗauke ku ɗaya bayan ɗaya mu sa ku a cikin class namu, private class namu wanda muke koyar da mutane. Insha Allah za mu ainihin dinga yin wannan giveaway din. Saboda haka mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.